Assalamu alaikum warahmatullah, masu biyan mu a wannan channel ta Hikima and Fasaha TV. Barka da yau, barka sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Kamar yadda aka saba, wannan channel ta muna kawo hanyoyi na samun kuɗi online. To yau ma kamar kullum na zo muku da wata hanya ta samun kuɗi online, ko in ce ta samun kuɗi a internet. Wannan da hanyar ba kowace hanya bace face YouTube. Wato a cikin wannan bidiyo zan nuna ma hanyar da mutane suke amfani da ita, suna samun sama da 300 a duk wata a cikin wannan YouTube da kake kallon wannan bidiyon. Saboda haka yana da kyau ka aje hankali ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe, sa'annan ka bi shi step by step ta yadda zaka ji abin da zamu faɗa, wala Allah kai ma daga nan zaka fara samun naka kuɗi a YouTube. Kamar yadda muka sani, YouTube shi ma ɗaya ne daga cikin social media wanda ake yada bidiyoyi a cikin shi. Bidiyoyi nan kama da na technology, tutorials wanda suka shafi education, films wanda suka shafi harkar lafiya ko harkar geography ko harkar mathematics. Kowanne kalan bidiyo dai da comedians da komi zaka iya samu a cikin YouTube. Waɗannan bidiyoyin da kake kalla a YouTube, kada ka ɗauka duka masu ɗora bidiyoyin nan kawai suna ɗorawa ne don ka kalla haka ba sa samun komai. A'a, akwai kuɗin da suke samu a cikin wannan YouTube, wanda kai ma a yau zan koya ma hanyar da zaka bi domin fara samun waɗannan kuɗin a cikin YouTube. Wala Allah zan nuna ma hanyoyi waɗanda zaka iya ƙirƙirar bidiyo da kanka, kuma zan iya nuna ma hanya wadda ba sai ka ƙirƙiri bidiyo da kanka ba, zaka iya bi ka fara samun kuɗi online kamar yadda kowa yake samu. Misali, mu ɗauki darasi akan channel ɗin Hikima and channel ɗin Mubaraki TV. Idan ka duba anan channel ɗin Mubaraki TV, za ka ga cewa nan gashi nan a estimate na wata suna samun US dollar 900. US dollar 900 idan za a mayar da su kuɗin Nigerian naira kenan, za su kama kusan 300 da wani abu. Kenan channel ɗin Mubaraki TV duk wata YouTube suna biyan ta kusan 300 da wani abu. Kaga wannan ba karamin aikin gwamnati za ka yi ba, wanda za a rika biyan ka 300 da wani abu a duk wata. Amma gashi a YouTube channel, a cikin YouTube suna samun 300 da 'yan kai a cikin wata ɗaya, wanda a shekara ɗaya a estimate suna samun kusan $10,000. $10,000 idan za a mayar da su kuɗin Najeriya za su kama kusan miliyan 3 da kusan 500,000 da 'yan kai. Kaga wannan hanya ce wadda kai ma za ka yi amfani da ita domin kai ma ka samu waɗannan kuɗaɗen ka dogara da kanka. Channel ɗin Mubaraki TV, ga duk wanda ya santa ya san channel ɗin Mubaraki TV abin da take koyawa shine tutorials akan technology. To ta wannan abin da suke yi shine YouTube suke biyan su kuɗi har suka kai yanzu suna samun kusan 300 a duk wata ɗaya a estimate. Kaga kenan kai ma kana da dama. Wani ya ƙware a ƙwallo, wani ya ƙware a iya karantar da masu, wani ya ƙware a Arabic, wani ya ƙware a English, wani ya ƙware a tutorial. Kai duk wata fasaha da Allah ya yi ma, to kana da hanyar da zaka sarrafa ta ka ci abinci da ita a YouTube. Wani comedian ne, Allah ya hore masa yadda zai iya ba mutane dariya. Wani ya iya tsayawa ya tsara magana, ya tsara ne kalaman soyayya, kowanne da irin baiwar da Allah ya hore masa. To wannan baiwar taka zaka iya amfani da ita domin ka sarrafa ta a YouTube, kuma ka ci amfaninta ka samun kuɗi da ita. Idan ka duba a cikin YouTube kai sacin, za ka ga different people, kowanne yana koyar da abin da Allah ya hore masa na baiwa a cikin YouTube, kuma yana samun kuɗi da ita. Bugu da ƙari akwai waɗanda ma ba creating videos ɗin su kai ba, amma ta haka suna samun kuɗi a YouTube ta hanyar amfani da bidiyoyi. Bugu da ƙari, za ka yi amfani da YouTube domin samun traffic na affiliate marketing, wanda shi affiliate marketing na sayar da product ne. Akwai channel da dama waɗanda su kawai abin da suke yi kenan, za su je su yi bidiyo abin da ya shafi wannan product. Idan suka yi bidiyo kawai sai su zo a description na wannan bidiyo sai su saka wannan link na product ɗin. Automatically idan wani ya shiga wannan, ya kalli wannan bidiyon, ya shiga ya sai wannan product ɗin, kaga za su ce tsuntsu da dutse ɗaya kenan. Na farko YouTube su biya su akan bidiyon su, sa'annan idan ka shiga ta wannan link ka sai wannan product,
suna da wani commission da za su samu daga cikin wannan purchasing da kai. Wani zai ce to ya za a yi YouTube su rika biyan ga kuɗi bayan kai da ka tashi buɗe channel ɗinka ba ko sisin kwabo ka biya su ba. To YouTube suna biyan mutane kuɗi ne ta hanyar advertising da suke karɓowa daga Google, wanda yake wannan advertising zaka kula watan channel idan ka buɗa ta za ga farkon bidiyon kamin ya fara tahiya sai kaga an ɗora wata talla. To wannan tallan da kake gani da zaran ka wannan tallan da aka nuna maka to wannan mai channel din ya samu kuɗi wannan kallon bidiyon da kai. Kana kallon bidiyo wannan tallan da aka nuna ka ganta to shi dole akwai commission da zai samu, akwai kuɗin da za a bashi ta dalilin nuna wannan tallan da aka yi akan bidiyon shi. Ta wannan hanya kamfanin YouTube suke amfani da ita domin su idan sun karɓi talla ga wani sun karɓi talla ga Google, idan suka nuna ta akan bidiyon ka kai kuma sai su ɗebe wani abu daga cikin amount ɗin da suka karɓo na wannan talla ɗin sai su biya ka da shi. Wani zai ce to ni ai ba zan iya fitowa gaban mutane in yi magana ba, ta ya za a yi in yi YouTube channel? To a hakikanin gaskiya za ka iya koyon wannan kuma za ka iya. Akwai channel duban bani a cikin YouTube waɗanda suke samun duban banin dololi akan YouTube channel nasu ba tare da sun nuna fuskar su ba. Duk mai kallon bidiyon su bai taba ganin fuskar su ba, amma ta haka suke samun kuɗi da wannan channel nasu akan bidiyon da suke. Kamar yadda na gaya maka cewa a cikin wannan bidiyon ko kuma a cikin wannan tsarin da muka ɗauko na YouTube channel zan nuna ma irin procedure da ake bi a ƙirƙiri YouTube channel kuma a tafiyar da ita ba tare da kai ka mallaki bidiyo na kanka ba wanda ka ƙirƙira da kanka. Kawai abin da za ka yi zan nuna ma website waɗanda za ka yi amfani da su, kawai ka je ka ɗauko bidiyo ka ɗora waɗannan bidiyoyin, sa'annan idan a lokacin da za a riƙa biyan kai a YouTube sai a fara biyan ka. Wanda kamar yadda na gaya maka buɗe YouTube channel ba a buƙata sai ka biya ko sisi, kawai abin da ake buƙata shine kawai za ka mallaki email address. Bayan ka mallaki waya za ka je ka buɗe YouTube channel wanda ba a buƙatar ko sisi naka. Abin da ake buƙata shine ka samu subscribers guda 1000, sannan ka samu watching hours, time watching wanda aka kalli bidiyoyin ka ya kai na awa 4000. Kawai da ka kai wannan YouTube za su fara biyan ka. Wanda wannan abu major things da ake so ka mallaka shine haƙuri. Idan ka saka haƙuri a zuciyarka sa'annan kai dage da addu'a, Allah zai taimake ka cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah za ka ga cewa ka kai wannan matakin wanda an fara biyan ka. Wanda wasu channel idan suka fara cikin watanni kawai za su fara samun wannan views din. Wanda YouTube channel ba a nan kaɗai ta tsaya ba. Idan ka mallaki YouTube channel kuma ta girma, manya-manyan kamfanuka za su iya zuwa su ƙulla alaƙa da kai domin su samu damar baka tallata musu kamfanin su a YouTube channel naka, domin dama jama'a ake nema, kai kuma kana da jama'a a YouTube channel naka. Da haka za su iya kiran ka su baka kuɗi wanda kai kawai abin da za ka yi ka tallata musu kamfanin su ko wani application nasu ko wani abu nasu akan YouTube channel naka. Kawai wannan za ka yi musu sai haga sun biya ka kuɗaɗe. Yanzu mu ɗauka daga Bakori TV. Idan ka duba Bakori TV masu yin fim ɗin izzar su, idan ka duba za ka ga suna tallar wani, za ka ga irin supermarket na tuwafi haka da supermarket ne da abubuwa sosai, za ka ga suna tallata shi. To wannan ana biyan su ne su tallata saboda mi? Saboda YouTube channel nasu suna da subscribers da yawa. Ta haka nan za su jawo musu kwastomomi. Allah ɗaya ne ya san Allah kaɗai ya san kuɗin da ake biyan su kamin su yi wannan talla ɗin. Kaga ɗaya daga cikin amfanin YouTube channel kenan. Kai YouTube channel dai ba a nan kaɗai ta tsaya ba, akwai abubuwa da dama wanda muhimmanci take da shi sosai, wanda ba zan samu lokacin da zan ce na yi bayanin shi a cikin bidiyo guda ɗaya ba. Amma wannan introduction ne, kuma a YouTube channel insha Allah za mu bayanin yadda za ka buɗe YouTube channel, kama ga har yanda za ka yi uploading na videos, da yanda ake editing na videos, da yanda za ka yi managing na YouTube ɗinka har ya kasance idan an yi searching a cikin YouTube ana kamo ta. Za ka ga idan baka iya managing na channel ba, ko da ka kirkiri channel, ƙarshen ta za ka ga channel ɗinka ko da yaushe ƙasa take, ko da an yi searching a cikin internet ko a cikin YouTube ba a kama channel ɗinka. To insha Allah za mu nuna hanya wadda take ita ce daidai idan dai kana so ka buɗe YouTube channel kuma ta kasance available, kowa zai iya ganin ta, kowa zai iya kamo ta. Wannan shine abin da nake so a ce matasa sun mai da hankali kan shi.
kan cewa ko da ka je ka yi karatu baka samu gwamnati ta ɗauke ka aiki ba, to za ka yi amfani ka sarrafa wannan karatun naka ta wata hanya ta inda za ka dogara da kanka ba sai ka jira gwamnati ta ɗauke ka aiki ba. Ina tabbatar ma idan wannan channel ɗin ta karɓe ka a harkan YouTube channel ɗin nan, za ka iya samun kuɗin da ko da gwamnati ta ɗauke ka aiki ba za ka samu waɗannan kuɗaɗen ba. Kasancewa shi dai na farko YouTube channel naka ne. Lokacin da ka dama ka ɗora bidiyo, za ka iya ɗora bidiyo a YouTube channel a yau, amma cikin ikon Allah za ka iya kusan shekara 10 kana samun kuɗi da shi, saboda wani ba zai samu buƙatar za ta sa ya sacin ɗin wannan bidiyon ba sai kila nan da bayan shekara 2, shi kuma sannan yake da buƙata akan abin da kai bayani a wannan bidiyon. To kai tsaye yana yin sacin ya kalli wannan bidiyon, ko da bayan shekara nawa ne za ka samu kuɗi da wannan kallon da ya. Kaga wannan sana'a ce wadda za ka iya, kowa ma zai iya yin ta. Ni ina ganin kowa zai iya yin wannan YouTube channel din domin amfano kanshi kuma ya dogara da kanshi. Ba shakka za ta iya girma, za kuma iya haɗa team. Idan channel ɗin ku ta girma zai iya kasancewa ba ma mutum guda ke managing ɗinta ba, saboda channel ɗin ta girma, ta faɗaɗa, ta girma sosai, ta kasance babbar YouTube channel. Saboda haka kawai ka sa ranka cewa za ka iya, to insha Allah zai taimake ka kuma ya kama ma, sai ya kasance ka fara kuma Allah ya taimake ka, kai kuma ka dage da addu'a, sai ga abubuwan naka suna ci gaba kuma hanyoyin suna ƙara buɗa ma. Kuma a irin wannan abubuwan za ka ga cewa kila lokacin da ka fara baka iya da ƙwarewa akan abin ba, amma kai tsaye kana yi yau kai gobe za ka ga wasu abubuwa ma da baka san da su ba game da irin wannan harkan, kuma kana ɗan ƙara sani, kana ɗan ƙara ilimi, kana bibiyar wasu channel abin da kila suka yada, kai ma za ka yi ɗaukowa ka yada a naka YouTube channel ɗin, wanda shi ma haka ɗin, tunda kila mabiyanka da kake da su a naka YouTube channel ba su ne mabiyan wancan YouTube channel ba. Duka za ka iya yin wannan domin ka faɗaɗa YouTube channel naka, wanda wannan shine dai takaitaccen bayani da nake son na muku. Amma kada ku manta kuna tare da channel ɗin Hikima and Fasaha TV. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, ka daure kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode da kasancewa tare da mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Sa'annan idan kana da wata tambaya game da bidiyon da muka yi wannan da ya shafi YouTube channel, to kada ka ji komi kai ƙasa ka saka mana comment akan wannan bidiyo, mu kuma insha Allah za mu ansa ma gwargwadon fahimtar mu akan wannan tambaya taka insha Allah. Mun gode, mu kasance da ku a bidiyon mu na gaba.